Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan kowane lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Qatar ta janye daga matsayinta na mai shiga tsakani a tattaunawar da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Ana gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a tsakiyar birnin Valencia na kasar Sifaniya don nuna bacin rai kan yadda hukumomi suka tafiyar da lamarin ambaliya da ta mamaye yankin. Sama da mutane 20 sun mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai a cikin sa'o'i 24 a Labaran. A filinmu na amsoshin takardunmu kuma za ku ji cewa za mu ji irin rawar da wakilan zaɓe ke takawa a zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Lokacin da aka yi da Trump da Hillary Clinton. Hillary ta fi shi yawan ƙuri'u na jama'a. Shi kuma ya fi ta kama manyan jihohi masu wakilai da yawa. Da haka shi ya sa mutane ba su fahimta ba suke ganin cewa to Amerika kaman ba demokradiyya ake ba. To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu a cikin shirin amma sai bayan na karanto labaran duniya. A wani babban koma baya ga batun tsagaita wuta a Gaza, rahotanni sun ce Qatar za ta janye daga matsayinta na mai shiga tsakani a tattaunawar da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Qatar din da ta ce ta ɗauki matakin ne domin ɓangarorin biyu sun gaza cimma matsaya cikin aminci. They said that therefore the Hamas political office, which has been based in Qatar. Wakilin BBC ya ce hukumomi sun bayyana cewa ofishin siyasar Hamas da ke Qatar tun shekara ta 2012 yanzu ba shi da wani amfani a halin da ake ciki. Har yanzu dai Hamas bata ce komai a hukumance ba, sai dai majiyoyi daga kungiyar sun sha musunta cewa an sanar da cewa su fice daga Qatar. Jami'an kiwon lafiya a ƙasar Lebanon sun ce sama da mutane 20 ne suka mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Akalla mutane bakwai, biyu daga cikinsu ƙananan yara sun mutu yayin da 46 suka jikkata a harin da Isra'ila ta kai a birnin Taya da ke gabar tekun kudancin ƙasar. Israel has expanded its airstrikes in Lebanon in recent weeks to include Wakilin BBC ta ce Isra'ila ta faɗaɗa har-haren da take kaiwa ta sama a Lebanon zuwa yankin Taya inda iyalai da dama da suka gudun hijira daga kudancin ƙasar ke samun mafaka. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce Hezbollah ta harba rokoki fiye da 40 zuwa arewacin Isra'ila. Rahotanni sun ce an kashe wasu mayaka 4 masu goyon bayan Iran a wani hari da ake zargin Isra'ila ta kai a yankunan arewaci da kuma arewa maso yammacin Siriya. Ƙungiyar da ke sa ido kan kare haƙƙin ɗan adam a Siriya ta ce an kai hare-haren ne cikin dare a hedkwatan sojojin Siriya guda biyu da ƙungiyar Hezbollah ke yawan halarta. An kashe mutum na 5 a wani harin da aka kai a birnin Sarakib da ke lardin Idlib. Isra'ila dai bata yi wani tsokaci kan waɗannan hare-hare ba, amma ta sha nana ta cewa ba za ta bar Iran ta faɗaɗa ikonta a Siriya ba. Da labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a tsakiyar birnin Valencia na ƙasar Sifaniya, inda jama'a ke taruwa don nuna ɓacin rai kan yadda hukumomi suka tafiyar da lamarin ambaliyar ruwa da ta kashe mutane sama da 200. Masu zanga-zangar dai suna riƙe da kwalaye da ke zargin hukumomin yankin da nuna halin ko in kula. An dai zargi gwamnan yankin Carlos Mazon da rashin halartar wani taron gaggawa sakamakon wani taron cin abincin dare da ya yi da wata 'yar jarida. Har ila yau dai kuma jami'ar da ke kula da hukumar bayar da agajin gaggawa a yankin ta bayyana cewa bata san cewa akwai tsarin aika sanarwa ta wayar hannu ba. Jami'in kula da harkokin waje na tarayyar Turai ya tabbatar wa Ukraine cewa tarayyar ba za ta yi ƙasa a gwiwa wurin goyon bayan da take baiwa ƙasar ba. Joseph Borrell ya yana magana ne a ziyararsa ta farko da ya kai Kyiv tun bayan zaben Donald Trump. This support remains unwavering. This support is absolutely needed. Ya ce wannan goyon baya ba zai rauni ba, ana buƙatar a dage kan hakan don ku ci gaba da kare kanku daga cin zarafin Rasha. Mr. Borrell ya kuma nanata kiran da ya yi na a kyale Ukraine ta yi amfani da makaman da aka bata domin kai hare-hare kan wuraren soji a cikin Rasha. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Masu saurare Assalamu alaikum a cikin shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC da ni Umaima Sani Abdulmomin zan gabatar a wannan lokaci. Kamar dai a kullum a wannan makon ma mun karbi tarin tambayoyi sai dai kuma mun zakulo wasu daga cikinsu. Akwai tambayar farko da muka samu daga wajen Zuhura Yunus da ke cewa sashen Hausa na BBC don Allah ku za ku mana bayani kan yadda Electoral College ke tantance nasara a zaben Amurka. Su wane ne wakilan zaben nan sannan wace rawa suke takawa a zaben? Domin samun cikakken bayani na gayyato Farfesa Kamilu Sani Fage wanda masanin harkokin siyasa ne daga Jami'ar Bayero. To a yanayin tsari na zaben Amurka ita wannan electoral college abu ne wanda tsarin mulkin su ya bayar. To su kuma inda tsarin mulkin su ya bada shine cewa zaben shugaban kasa za a yi shi ne ta hada tsarin kusan na parliamentary da kuma zaɓe na kai tsaye. Da farko da parliamentary kaga za a yi zaɓe ne na wakilai 'yan majalisa. Jam'iyya da take da rinjaye a cikin majalisa ita ce za ta zaɓi shugaban gwamnati da kuma ministoci daga cikinsu za su zo. To ita Amerika ɗin tun da rainar Ingila ce sai ta yi ƙoƙarin ta haɗa wancan tsari da kuma tsarin da za a zaɓi shugaba kai tsaye. Wato sai ta sa kowace jiha aka ba su majalisu iri biyu na tarayya. Akwai majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai. Ita majalisar dattijai kowace jiha tana da dattijai guda biyu, wato an yi daidai a wajen raba su ko babbar jiha ce ko karamar jiha. Sannan su kuma 'yan majalisar wakilai sai aka raba su a bisa yawan al'umma. Misali jihar California tana da dattijai guda biyu kuma tana da 'yan majalisar tarayya guda 52. In an haɗa kinga tana da wato wakilai guda 54 kenan. To yanda abin yake idan aka yi zaɓe na kai tsaye tsakanin 'yan takara, 'yan ƙasa suka zaɓe su, to sai a zo kowace jiha a inda yawan wakilanta yawan ƙuri'arta ta wannan electoral college. Kamar California tana da guda 54 kamar yadda na ce. To duk wanda ya ci jihar California a zaɓe na baki ɗaya ɗan takarar da ya ci jihar California, to duk wannan 54 za su jefa musu ƙuri'unsa ne. Da haka kin ga an zaɓe shi hawa biyu kenan. An yi a gama gari sannan kuma wakilai adadin wakilansu tunda al'ummar su ga abin da suka zaɓa su kuma gaba ɗaya ƙuri'un wakilan waɗannan yanki sai kasance na ɗan takara. Yawwa sai kasance. To duk gaba ɗaya wakilan guda 538 ne. Don haka ɗan takarar da ya ci aƙalla 250 na wakilai shine zai zama shugaban ƙasa. 270 ko ake cewa? 270 kai. To yawanci akan samu cewa za ki ga wanda ya samu wannan kuma yana da rinjayen zaɓen ƙuri'u da aka zaɓe shi na gaba gaɗi a duk ƙasar. Kawai inda aka samu wannan kwana-kwana shine kamar na lokacin da aka yi da Trump da Hillary Clinton. Hillary ta fi shi yawan ƙuri'u na jama'a. Shi kuma ya fi ta kama manyan jihohi masu wakilai da yawa. Da haka shi ya sa mutane ba su fahimta ba suke ganin cewa to Amerika kaman ba demokradiyya ake ba. Abin da suka yi shine idan mutum ya ci macifirin jaye a jiha duk wakilan su za su zaɓa. In banda jihar ina jin Maine da Nebraska. Su a Nebraska da Maine wakilansu ba su fi 6 ba, amma su yawan ƙuri'ar da mutum ya ci shine idan misali suna da guda 6, idan jam'iyyarsu ta iya cin 'yan majalisu kamar kashi 60, to sai a ba su wakilai guda 4. Idan kuma waccan da ta ci 40 sai a ba ta guda 2. Wa'annan jihohin biyu su ne kawai suke raba wakilai daidai da yadda mutum ya ci ƙuri'a. Duk wacce in dai kayi rinjaye to duk kujerun na wannan jihar su ne za ka tafi da su, don haka sai su zamanto an kirga maka yawansu a cikin ko nawa ka samu zuwa tazarar 270 din nan.
To muna godiya Farfesa Kamilu Fage da fatan wacce ta wannan tambaya ta gamsu. To bayan wannan sai kuma batun tarihin masarautar Ashanti ta Ghana da muka karbi tambaya daga Aminu Sa'id. Abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza ya tuntubi Abdullahi Alin Tofa, magatakardan sarkin zango na Kumasi daga Ashanti a kasar Ghana, ga kuma amsar tambayar ka. Daular Ashanti an kafa ta tsakanin karni na 15 ya zuwa karni na 16. Farkon babban sarkinsu da suka nada ana ce da shi Asantihi ne Osetutu na ɗaya. Kabilan Asanti suna nan da yawa kamar su 15. To kabila daban-daban ne suna garuruwa daban-daban. Shi wannan zarumin sarkinsu Asantihi ne Osetutu na ɗaya shine wanda ya haɗa kansu suka zama daula guda sannan ya faɗaɗa ta. Kafin wannan lokaci na kafa daula asalin su a nan yankin suke na kudancin Ghana ko kuma daga wani wuri suka zo? Ga tarihin su dai kamar yadda muka ji to a ko'ina dai tsakanin su suna cewa bayan rushewan daular Mali har ya zuwa zamanin Askiya the Great na Mali, to lokacin nan su ma suka baro can daula na Mali suka shigo karkaran jeji na inda muka sani yanzu cikin ƙasan Ghana. To don haka su ma Asanti suna ikirarin cewa da asalin kakanninsu mutanen Mali ne. Shi shugabansu na farko Asanti ne Osetutu na ɗaya. Yayin da ya zo ya haɗa kabilu kaman 11, Oyoko, Achim, Adansi, Sechire, akwai Kumaru, akwai Aguna, akwai Achim Kokofu. So kabilan Asantin suna da yawa, so da ya haɗa kansu sai dinga faɗaɗawa. Daga nan birnin Kumasi daular nan ya kai har zuwa cikin Cote d'Ivoire a garin da muke ce ma Buntugu. To za ka ji labarin cikin Cote d'Ivoire akwai gari da ake ce ma Osaikurum, duka sunan Asanti ne. Haka kuma ta faɗaɗa zuwa arewacin ƙasar Ghana har zuwa ƙasar Salaga. Daga ƙasar Salaga nan inda suka yi mu'amala da Hausawa 'yan kasuwa kenan. In ka koma kuma zuwa kudancin ƙasar Ghana har zuwa ƙasar Fan. To kasan Fantin nan garkuwa da teku kenan. Shi ya yi ɗawainiyar faɗaɗa wannan daula na Ashanti. To kawo yanzu kamar sarakuna nawa aka yi a daular ta Ashanti? Ya zuwa yau dai an samu sarakuna sun kai guda 7. Shi Osetutu na ɗaya, bayan shi akwai Opokuwari shi kuma na ɗaya, sannan akwai Asanti ne Kofi Kakari. Sannan akwai Asanti ne Osei Bunsu, sannan Asanti ne Osei Ajiman Prempe na ɗaya, sannan aka zo aka samu Asanti ne Ajiman Prempe na 2, sannan Opokuwari shi kuma na 2, to sannan na yanzu Osetutu Asanti ne Osetutu na 2. So kaga su al'adarsu ne duk wanda aka zaɓi sarauta akwai ɗakin da yake shiga sai ya ɗauko ɗaya daga cikin sunan kakanni. Sunan da ya ɗauko nan cikin duhu zai mika hannu ya lalabo. Sunan da ya ɗauko nan sunan kujeran shi kenan da zai zauna ya yi mulki. Wani irin harshe suke amfani da shi kuma? Akwai Asanti, akwai Fanti, akwai Dancira, sannan akwai Bunu, akwai Inzima da sauransu. Muna godiya Abdullahi Alin Tufa, magatakardan sarkin zango na Kumasi. To tambaya ta ƙarshe da za mu ɗauka a yau kan alaƙa da ke tsakanin malaria da typhoid fever. Aisha Sharifa ta tuntuɓi Dr. Ashir Muhammad Sumaila na ɓangaren kula da lafiyar iyali a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ga kuma tattaunawar tasu. Waɗannan cututtuka dukkan guda biyu sun fi tasiri ne a ƙasashenmu na Afirka, musamman Afirka ta yamma ko kuma sub-Saharan Afirka. Sannan kuma waɗannan cututtuka dukansu su biyun an fi samun su ne a wurare da suke da talauci, domin shi talauci yakan sa ba za a iya kula da environment ba, wato muhallin. So rashin samun damar da za a kula da muhalli yana da alaƙa da kawo yaɗuwar sauro da kuma ainihin samun cizon sauro a samun malaria. Sannan kuma rashin kyakkyawan muhalli din shi kansa yakan sa a samu saurin kamuwa da cutar typhoid, domin a nan ne ƙazanta din take, sannan za a iya saurin yaɗa ta. Sannan kuma ga wurin da ke da ƙazanta sauro ya fi yaɗuwa a wurin, musamman kamar gurin kwata inda ba a magudanin ruwa ba a share su da dai sauransu. Duka cututtukan sukan zo da zazzabi, sukan zo da ciwon kai, sukan zo da amai, kasala
ciwon jiki, wani lokaci ciwon ciki har da gudawa. So ta nan bangaren shi ma suna da ainihin kamanceceniya. To likita, a cikin abin da ke haddasa wannan cututtuka banda kazanta ka yi maganar kamar sauro, shi ta ma cutar typhoid fever sauro yana haddasa ta? A'a, ita cutar typhoid fever ba sauro yake haddasa ta ba. Ita kwayar cuta ce ta bacteria. A ina ke samun ta? An fi samun ta kamar daga abinci ko kuma bayan gida. Idan misali wanda yake dauke da cutar yayi bayan gida bai wanke hannunsa ya wanku ba, to ya je shi ya taba abinci, tabbas wanda ya ci wannan abincin zai iya daukar wannan cuta din. Amma shi zazzabin cizon sauro game da muka faɗa, sauro ne yake kawo shi. To shin kamar a cikin waɗannan cututtuka guda biyu wacce ce tafi illa? Dukansu suna da illa gaskiya. Ya danganta ga menene ko kuma wani irin yanayi ta samu shi ainihin wanda